Yawa yan wada abokanan arziki da Allah a danna mana like a danna mana subscribing, sannan link din wannan game din da za mu saka wadda ake samun kuɗi sulalla za mu sa shi link din a ƙasan description. Da Allah a taimaka a mana like sannan a yi danna mana alamar subscribing, hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa. Na farko kana danna link din zai kawo ka kamar haka, ka danna alamar din nan zai baka wannan game din. Idan ta gama zagayawa sai ka dan jira ta, bayan ta gama zai ce ma sign in din nan. Ka danna sign in zaka iya danna kasan nan gashi nan Google din nan kasa, ko kuma ka danna sama ka sa email din ka, amma ni kasan yafi min sauki so shi zan danna. Ka danna haka za ga yana dan sacin dan kadan, da ya gama zai zo nan shi ma ya ci gaba da sacin, shikenan zai zo nan sai mu sa email namu. Bayan ka sa email ya kawo ka nan, so dan jim kaɗan zai kawo ka nan gashi nan zai yi sacin in ka bar shi. So yana gama sacin zai shigo da kai nan, sai ka danna wannan gurin. Da ka danna so sign in ne, alaman kun gani da wallet address ina, dama ina yin withdraw a ciki, so zan fito ne in dawo back. So ga wani sawu nan kaman hannun sawun kafar kare ko damisa ne ko zaki, so in kana danna gashi nan shi ma zai baka point guda 1,800 gashi nan sai ka cinye sa. Dan kana da auto clicker ma zaka iya saitawa akai dandanan ta cinye 1,800 nan. So bayan ka gama, yanzu ina gwada muku ne, bayan ka gama ga wani guri nan gefe da aka sa play to earning din nan, wato da tambarin game na hannun hagu kuma gashi nan inviting ne. So sun ce withdraw now, ka danna inviting zai su baka inviting link naka, so kuma kuke yi gayyatar jama'a. So hakan yana bada point sosai, kuma zaka tara kuɗin ɗanka yan silalla sosai. So yanzu na tsaya ne zan kwatanta muku. Bayan kuma in ka daddanna kuɗin ka ya taru, wannan coins ɗin da ke taruwa gashi nan guda 160 da kaza gashi nan yana taruwa a cikin wannan cikin ne ko kwano. So kana danna shi zai koma ya haɗe da wancan 180 ɗin na can saman kan wannan dodon ne yake ko menene katin ɗin nan. So mutane dai su tsaya su kallaci bidiyon nan yadda ya kamata, a ƙarshe shine zaka fahimci yadda tsarin wannan game ɗin yake. A bidiyon da nayi so na kawo wannan ne saboda wasu masu iPhone ɗin ba sa samun application ɗin waccan game ɗin, to ita nan akwai ta iPhone. So duk inda ka shiga zaka register ta, ko iPhone ko Android. So gashi nan dai ina shiga ina nan nuna muku yadda suke. So zaka iya yin verifying na komai da email ɗinka. So gashi nan na danna, kun ga kuɗin ya koma san zama 2,263 a can sama. So sai ka ci gaba da haka zaka tara kuɗinka sosai. Nan ka danna zaka yi sharing link ɗinka zuwa ga abokanai, so kowa zai kula sosai. Na tsaya na yi dogon bidiyo ne domin mutane su gane yadda tsarin yake. Dan kun gani da har $100 zaka iya kaiwa matakin $100. So gashi nan na ci gaba. Yana da ɗan wuya da hannu, amma in ka sa auto clicker dandanan zaka cinye. Ka cinye wannan za su baka dama ka tafi ka buga game. So in ka shiga wajen game ɗin za ka gani kala-kala sai wadda ka zaba. Allah ya samu dace.